والتعدي من الارتفاع لنا بالسفر ولا حول ولا قوة إلا بالله. محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا النبي محمد رسول الله. محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله. أرانا المؤمن أن يكون مثل محمد رسول الله. لماذا النبي محيا محمد رسول الله. عليك بالله كل سنة نبشر محمد رسول الله. ذكر الذي محمد رسول الله. محمد رسول الله أساعده محمد رسول الله. وزيرا لا إله إلا الله يا من وتبني يا رسول الحبيب بدر لا إله إلا الله ولا نصيب رسول الدين وزبي لا إله إلا الله وأحسن بوزبي رسول الله لا إله إلا الله محمد محمد رسول الله. لا إله إلا الله أتم بصبر رسول مقدم لا إله إلا الله بديننا والأنبياء من له لا إله إلا الله زينة محمد رسول الله. وعزم لا إلا الله رسول من محمد رسول الله. وآدم لم يكن لا إله إلا الله رسول من وآدم ما لا بشر إله إلا الله ويا مقى رسولا دائما ومؤظم لا إله إلا الله ونشأت محمد رسول الله. ونشأت قضية الحق وعده محمد رسول الله. إذا أتانا عزوا ومقسم محمد رسول الله. محمد رسول لا الله إله إلا الله الذين يقول بالمعزات لا والزنا إله إلا الله ولا تبكي ولا تبكي عن غيبه منتهى محمد رسول الله. وآخر البداية على الجهراء منزل محمد رسول الله. أعطي إبادة الطيب المجد والأذى نبي له على الجنان مضوى محمد رسول الله. محمد رسول الله نبي العظيم البدري بالحج مرسل لا إله إلا الله يعاد ذكي مرتان قبله لا ويغنى إله إلا الله ولله منه ووقال أكبر لا إله إلا الله حبيب لقد شهد لبعده لا وغاد إله إلا الله حبيب بأسرار القلوب منبه محمد رسول الله رسول الله أبانا لنا لا إله إلا الله أبانا لنا محمد من رسول يوم الله أبانا لا إله إلا الله فسرت النزاع قليلا وشدة لا إله إلا الله فيا أبدا فيا أبدا بالود من شاء هدى محمد رسول الله إمام الرسول البدء وأودى محمد رسول الله به نقطة الجدي ويبدأ محمد رسول الله به نقطة الجدي ويبدأ محمد رسول الله محمد رسول لا الله إله إلا الله يا النبي محمد رسول الله ولد الله النبي ويمثل كل الله النبي ولد الله
annabi zaɓaɓɓe kunyi zawo ba zai kai gaba ɗan kabila dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani da sunan ubangiji da ke fara dukkan la'ubada da masu ci gare shi da ya sanya bambada yarban da bai bai ciki gaban saman zo gari shadara ya zamto mamade a ade a banga zanwa shugaba annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani Allah na yi salati na ga Mustapha ne babal anbiya ɗaɗiɗa yake hakiki da duk kafiri mara gaskiya da alayi na samu da sahabansa duka gaba daya da shaka abdul qadir da tijjani da muhammadu su ma annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani ya garda in juya masanya albasa a cikin gaba ya kuwa namance ba za a guji yau ƙarshen ta ba a cikin ana yi barayu cikin gaban masa ko shugaba ai sai in laifi cikin hadara ta bakin ta ba annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani Allah Ubangiji ya hasar zuciya cikin wannan waƙar da na kira surata tsumagiya da aye mai gabe ga surata ya mai gaskiya biki taimawa na kamar zuba ruwan sama shugaba annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani Manzon Allah dukkan Khadija angon Aisha Alima bai kina durkusa kimanin ruwa Aisha Ɗanyen kukuwa wurin mijin ki sai na Aisha Kashe da wani mai ba zai yi wurin gina mai yi mijin ki ba annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani Wannan magani na zo gaban ki Aisha na durkusa da kikira dan kwamfe jikiki ce mai isa da wani mai matsayi zai na dake sai ya duru kusa ubangi ce babanki ya zama to abidon mace ta ba annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani ala udan udirin ababakar bai gaskiya daga zuwa musulunci babanki baya shan giya baya yin caca baya biki baya yin tsiya da zuwa musulunci sai ya gani da shi ba wata barna ba annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani wurin gidan annabi mai matsayi kunyin zawo wurin gidan annabi zaɓen ɗaya kunyin zawo ba zai kai gaba na kabila dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani ya kuma musulmi ba mu bakar ba ayyuka mana sama wurin joran Allah sahabai ba su kamo shi ba daga ana da ibadun mu har na mutan gaba a saka zikiri to na mu ba za ta jayi na sama annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani Awajen abubakar tsaya ɗan uwa ka ja'a da shi shi ne ba Allah ya aiko da ƙasa gai da shi iko ranar da tsaya a sahabbai kusan ba Aisha kuma dukkan mai ƙaunar Muhammadu bai yi kamar sa ba annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗani Daidai kafin kafa Rasulullahi kafin isa Abubakar Abinka wata ka fi so Ranar mun Allah Ubangiji ya sanya ba da so Amma san ka zai samu gaba da wajen gaba annabi dukkan mai matsayi guri ilahu ba zai
Fatima manzon Allah mijin Khadija baban Fatima duk wani mai matsayi zai ya ganka sai ya sallama manzanni annabawa su tuntuni suka sallama domin su suka saka tun kowa bai san ka ba annabi mai matsayi wurin ilahu ba zai kai gaba ga muku ba wani mukami da dan abin to bai haushi ba ai ba wani matsayi da dan abin to bai kai shi ba dukkan matsayi na zahiri na wanda ba sai shi ba Muhammadu ya kai su ya zarce su tun ba a yi mu ba tun babu mata ba san kanta ba annabi duka mai matsayi wurin ilahu ba zai kai gaba na zama kai ne jarumi mu ban dukkanin wani jarumi aka karatu amma ka kuwai ilimi wani mai ilimi ta hanyar ka ya zama magana kuma wani malami ba za ya san ilimin ka ba duka mai matsayi wurin ilahu ba zai kai gaba na Aunai bolika daga manzo ka kuma ma shaka kuma ma shaka da daga kallon mana kanan abina Mazo mai mata da na sallama maka Muhammadu Allah ya zabe ka sadaka ka ya maka da sai da kuma kinka shi ya sai da kuma kinka a shi sa ya shi da albarka kan abina Mazo mai mata da na sallama maka Muhammadu tunda Allah ya so ka ya kuma shaide ka daraja duka ya baka duk wani mai kinka annabi duk wani mai kinka da ni da shi ba mun yanke harka na kabila Mazo mai mata da na sallama maka Muhammadu Muhammadu Rasulullah ilaihi kabila annabina sannu annabina wannan kun amsa ba wannan kun tafa ba sayyidina Muhammadu Maulana Muhammadi ina salatina da jama'a ne ka ya ma'aiki Muhammadu Rasulullah na hafsatu mai jan baki shi ne ya zarta Yusuf ban kyawu kuma ya zarta mulki a duniya abudina ɗai sani mana shi ma'aiki duk da na sani da karancin shekaru ne ya ƙuna Muhammadu Rasulullah ya mutu gadi da annabi na Iya Isra'ila da Iraki Muhammadina ɗan wasa na Muhammadi ita salatin da mutan gidansa har masu akwai waɗanda na saboda su kare sa suka tsara da kumbai suka kashe dubin dukiyoyin su da na hamai da kwambai shi so na ke ziyarce su na duba matsambbai Allah ka mai da mu mana nan madina mai annabi na Muhammadu Rasulullah ya mutu gadi da annabi na Iya Isra'ila da Iraki Muhammadina Allah na Muhammadi sai manzon Allah gaskiya sai manzon Allah juriya sai manzon Allah adalci sai manzon Allah mutunci sai manzon Allah ungo sai manzon Allah amshi sai manzon Allah karfi sai manzon Allah amaka kara ma sai manzon Allah ka gode a dinka ma sai manzon Allah ka shiru ya maimaita sai manzon Allah halayen annabi sun burge ne shi ya sa nake tafa mai abu da ke ku ko ku taya da wurin tafa mai ai gida annabi ba Muhammadu ana da mu Amurka gadi na fito
tilo mai tamakar ciyawa da lauje Yada sallama da ke muku ya ali gidan muhammadina Muhammadu Rasulullahi mijin Khadija annabina shi ya Isra'i ya Miraji Muhammadina da muhammadi Yada Yada maulana muhammadi Yada Yada da muhammadi Yada Yada ya ummatul mu'minina ya kuna da babo Yada abu sabani ne mai bege muku yanzu da rogo Yada kowa yake bara a gidanku halin gidanku kunku shi na satin da na gane haka sai na dawo da koko Yada bara da kyan wurin ku ya ari gidan muhammadina Muhammadu Rasulullahi mijin Khadija annabina shi ya Isra'i ya Miraji Muhammadina Allah da muhammadi Yada amma ku zama manta ba ya buga gata abu kiri ce kashe ki shugaban mata ne tauraruwar gidaje matan shugaban annabawa da he uban mazaje kadida liman kuma marar dawa farsa umai garaje sai kin cika shi tam da tukuncin ce ya muhammadina Muhammadu Rasulullahi mijin Khadija annabina shi ya Isra'i ya Miraji Muhammadina Allah da muhammadi Yada Yada Allah da muhammadi Yada Fatima Zahra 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 Fatima Umma Shurafa'i Fatima Zahra Azima Bid'at Rasuli Fatima Zahra Fatima Umma Hasanaini Fatima Zahra Wanda sai irin sun Fatima yanki wallahi ba shakka yana duba wasu karki Fatima Zahra ki zai gade Muhammad ne a baiki Fatima Zahra wani magama ko wace na bai kyanki sami keke sarauniyar kyawun mata ya duniya da hara'u Allah da kyawa ga sharifai sadawa bari ya gudu Muhammadu manzo Fatima Zahra ya uwa ga tafi bai Fatima Zahra wani zama batun mamar ki na koma ne Fatima Zahra wata ila kalina to ayya da ta tunani Fatima Zahra ita ce ba faru fasa wurin imani Fatima Zahra ita ta riga kowa karɓar umarni Fatima Zahra da Khadija ta ce ni sanda ba mai haka matsayin ta ko mura Allah da kyawa ga sharifai sadawa bari ya gudu Muhammadu kuzo Fatima Yohana ina mora to matsayi ne to bari doki Fatima Zahra ba ta wani ya ba mata ba aiki Fatima da Zahra wani ta aliyu wanzo ne masa dauki Fatima Zahra idan ya ke wuyar ta aliyu ya dauki Fatima Zahra ita godi ga sananin zawar mu faru a kasu gabar kura Allah da kyawa ga sharifai Sadu bakar kafir Muhammadu kuzo Fatima yan uwa ga sadi bai Fatima mai isa da gano tawaye da na zurfa da za ya kai a jirga dauki ba mai sarararta ba za ka yi abin sadauki ba an ka ya wani umarta a sallama ya tamkarta ba mai jini irin nata ba mai kuma ya tamkarta ya zo muhammad da rasulun ba sun duba mai sarararta ba za ka yi abin sadauki ni yi cikin sama ba na duba ba kai ya shi ba gugai ba ba kai ya shi na karfi ba amma an ba biye da sama ba kai ya shi cikin makusanta ba mai sarararta ba za ka yi abin sadauki a da yi dan uwa mijin hamsa sannan da ni sahabinsa miji ka fata wa yarsa wani na matsayi irin nasa ba ka kamar sa duka sahabbai ba mai sarararta ba za ka yi abin sadauki ne ya cikin sahaba na duba ba kai ya shi ba gugai ba ba kai ya shi a karfi ba da muhammadu ne na sama ba kai ya shi cikin makusanta ba mai sarararta ba za ka yi abin sadauki ku sani muhammadu wani
shi da Allah ya aiko shi sannan Ali saurayi ne shi duk a cikin sa'adin shi shi ya ce za ya zama za kai karya ba ma'ana na cikin samani Ali shi ne bani wata ya kada sayin bashari Ali sahibin sirri rayuwa Mustapha ne kare ba kaya mana babu takensa Muhammadu bin Hamza ilimi duka ya gaba irinsa Jiba Ali kofarsa baka kamar Ali sam baka kamar Ali mai ilimi ba Kudade kofa ne ta ilimi sarauci ne shugaban mayaka ne kuma sani mai ne ba za na bar yabo har abada ba za na bar yabo ba sani mai ba lallai dole in zuga kuka ya hana mai ta hana mai ta hana mai ta ilai ganin Muhammadu kuma muna yi ba ilai ganin ma'aiki kuma muna sama muna da kaunar sharifai da Rasulallah Bismillah Rahmani Ubangiji ka dube ni ka taimaka ka bani sani kuma ya dawo zamani na tabo bintin Rasulallah su ne adil baiti jinin kashi bulbubati wadanda ya wuda jari da shi na rabalin da kwatete Muhammad Rasulallah asu Allah ne zabe su mame jinirin na aso mame isa daunar su wanda duka dubai san su wanda ka ce da shi gaula sharifai ku ne taskantar tausayi na alkairi sannan kuma suka tsari kuku ka zama kamar adari rahama mai badalla sharifai daga garin kudu rahama da yin ruba ga al'umma daga kai mana alfarma daga kuli da ke nema Muhammad Rasulallah sharifai kun gana cancanci za ku bani tukunci albarkar duk ne zanci musa da ko cikin bacci da Mustapha Rasulallah daga kan masani idan ka ganku daga kan musulmi idan ka ganku matsayin ka koda malam ne idan ka ganku a matsayin ka koda shehi ne idan ka ganku ana matsayin ka koda gausi ne idan ka ganku zane ya yan fadu ba zane ya yan fadu ba idan shugaban halitta Annabi Muhammadu ka wargaza gidan gaba ɗaya kawai mana yawwa zai fi maka yi ya gudu ne yawa ya karge gudun shi ka cire shi gaba ɗaya ka gyara hadda abin da ka sa da farkon nan bai shiga bayi abati a da gidan rabbi kawai mun gode Allah mai rahama da ya ba mu shauki Ibrahim Mun gode Allah mai rahama da ya ba mu shauki Ibrahim ya yi ke na yi
mun gode Allah mai rama da ba mu shan Ibrahim mun gode Allah mai rama da ba mu shan Ibrahim dan waka a yau zan kwalifa na tijani mai kyawun sauki tarhamu mai gode zubi mai zai ana kuma zan duba mun wake shan Ibrahim mun gode Allah mai rama da ba mu shan Ibrahim shehu a wata na gaba aka haife shi ƙaunarsa ɗan ba sunan shi abadan na sunan baban shi a isa tirfa ta haife shi maulan mashan Ibrahimu mun gode Allah mai rama da ba mu shan Ibrahim sai ne abadan na ɗin ne maka barka yau ba mahaifi tamkarka gausin zamani ne ɗanka dukan mukami ya taka ya zama gausin azabu mun gode Allah mai rama da ba mu shan Ibrahim lallai alkaunai ya gaba shahudi daga duniya an ji labari ta sa domin ta da sirri baban fama ko jariri ya san da shage Ibrahimu mun gode Allah mai rama da ba mu shan Ibrahim mun gode Allah mai rama da ba mu shan Ibrahim Mutu da Allah mai rama da ya ba mu shan Ibrahim Mutu da Allah mai rama da ya ba mu shan Ibrahim Mutu da Allah mai rama da ya ba mu shan Ibrahim Mana ka cire kasashen musulunci har ma kasashen kafirci kamar Amurka masu fasikanci barhama ya kai musulunci da yawa mutane sun samu Mutu da Allah mai rama da ya ba mu shan Ibrahim lallai ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ne aljihun shi ya tinkata har bakin shi barhama mai zai dare shi dan kamfani ya samu Mutu da Allah mai rama da ya ba mu shan Ibrahim Allah ka gafarta mana Allah ka gafarta mu da Allah ka gafarta mana Allah ka Allah dan madai na Muhammad gafarta mana Allah dan mutuncin Muhammad gafarta mana Allah dan arzikin Muhammad gafarta mana Allah dan ibadun Muhammad gafarta mana Rabbana Allah ya Allah da kai shaka nasara da kabari abun bani ya ranar kudu ga watan Oktoba an tabaucewa a 1990 nan cikin malaman cewa cikin wannan ne mutuwa ta taushe kada sarar kamar wayewar garin juma'a malam a gidansu aka cika iya ganin ka dai dan adam ne ike babu don a saka su zo wajen zana da sana koka wasu na ta yin zikiri an sai da ta kai ana ta bugun jama'a abin ayyarsa da shi abin tausayi malam sai da aka zo kabarin sabon sashi sai wani dan sai fashe da koka yana cewa kuɗaɗe shi kala kuɗaɗe shi kuma da mai shi karku saka shi mai mutuma wayo Allah ku yau nazari Ya Allah ji kai jaga na zuwa da kabari abun bari rogona Rabbana Allah ka kafa zan zuba da zo wata karkonan musamman shehu malam tijjani na yau mota laji ga kashe ya masoyi na ka kubar zo shaida Dubar zo dan Usman shehu malam tijani da ya kula Allah ya ji kan ka ce masoyi duk fadin kasan nan shi ne ya fara an sasa mauludi shehu malam tijjani ya fara kare na mutane sai murna sama wani zuwa kadi da zuwa kadi da zikiri da salati ko mai kokarin shi ma'aiki na Dubar zo shaida Dubar zo dan Usman shehu malam tijani da ya kula Allah ya ji kan ka ce masoyi mai tabbata ka ga saru madina kabar sa kwai takalmi ba shau malam tijjani da ba ba kalmi ya ta ga saru madina mai ta wannan ba wannan ba ita zama wanda rasulallah ya kasar akan cikin kwana Dubar zo shaida Dubar zo dan Usman shehu malam tijani da ya
tuta ina gaba da babbar jama'a ubara mataulayi idan gaba zan bar shi ba shi ba magana shi kausin zamani madan damuwa mai magani so da ke shi ya san gani abinda wanda ya same jini da baris ke shi gudanar zama ubara mataulayi amma ni da baris ke shi gudanar zama da Allah bai kishi ma domin kinsa cuta ce babba wallahi shan bara ba shugaba bai san sa ba zai tozar ta ba ubara mataulayi idan gaba zan bar shi ba shi shan bara ba shi wai shi wudai asabar ta mata garba ga dai faras rabo shi ne zai tsadai shewura ne na ma'adanai mai shi ba za ya talauta ba ubara mataulayi idan gaba zan bar shi ba shi tsananin buga masu kamfani shi na ibrahim kawai Umarin jama'ka, kada in zuga ka, da zikin madinku, babu kamar idanka, sai ne mama. Nabi, kada ta mama, aika, mai zauna da idan ka lura har zazarin sa ka nemo mutane a ce Muhammadu ɗan Adam ne da ɗan Adam ne a baya yi daban da mutane ɗan tuna a mutane a mai kallon bayan guda ne ba tare da yawai gaba sai duna Muhammadu Harika mai zauna Muhammadu kyakkyawa ne shi kyakkyawa ne shi baje ba faɗa mai kyawun sha da ganin ta babu irin shi wala babu irin shi duk wani kyau in har ka da shi da nasa kyau ba zai zo mai kyau ba sai dina Muhammad mai zauna Yusuf ma kyakkyawa ne shi asan da babu ci saboda kyan sha'awa daga zararin kyawun shi kula daga kyawun shi ta ta ƙabila idan ka haɗa shi za ka taɓa kyakkyawa ne ba yi da dama